ita rayuwa da kake da ba a hannun Allah take ba a hannun Allah take kai ta tafkar sa har sai ya faɗi gaskiya Allah ya sauke in aure namijin da ya shaƙe wuyan mahaifina a gabana mahaifinci ina so ka kawo min kan haboran gidan Malam Isa baƙin mugu azzalimi Allah ne kawai zai iya daukar raina ba dan annan wana ba a ratu kura ta tashi mai kare sai kallo karkarar ku karshen zalunci ya zo